rayu da ni mu mutu tare wallahi kin yi mun halacci idan na bar ki duniyan na mai mana nayi rawan azanci kirayi da ni mu mutu tare mai mana kin yi mun halacci idan na bar ki a duniyan na wallahi nayi rawan azanci gwanja take na kan yi kwana in tashi ko a wacce rana in tabbatu a kake muhimmanci a ko ina na zauna dan na tsaya tira ki baya tsari na bata lokaci na idan na gan ki kusa gani ba na zama cikin takaici idan na zuciyarta sai ta ki nuna ta ji haushi da fara'a take biyo ni da zantukanta masu taushi na waya in ta kiranta da safiya idan na tashi komai dare na duniya sai na yi kiranta zan yi barci Maimuna sai ta nuna sai ne ai ta daka ta ce da gwanja ni babu wanda zai raba ni bakar ido take ta leko domin ta ƙara so ta ganni ta ce da ni ka shiga raina a zuciya na mamakwanci ta kai ga aure a sha biki mu shiga daki irin da so mu kulle gaure da ni da ke mu rayu tare mu mutuwa mu mutu tare akan hakan nake mafarki kullum dare na yi bacci ni kwana ce mai mana samsam wallahi ban da wata saike idan dare inda rabo ba da san zama da wata saike mai mana cu a zuciya kin yi kafuwa irin ta marke gwazu ba ki zo ki lasa wallahi ba ni ba ki daci shi sai masaka shi mai wuta ko sai makera mijin wata ai bai auren wata a yadda ni na lura idan ba za mu auri juna ba ka rabbana ya tsara idan hakan ta faru ban auren wata har na je makwanci